ya haɗa wa matarsa sunansa sabaya. Duk wanda ya haɗa wa matarsa ta sha abu uku zaka gani a jikinta. Na farko akwai matan da in ta kwana biyu tana shayarwa zaka ga nononta ya lalace. An ce kuma maza ba ku son haka, haka mata suka ce, gaskiya ne? Na ji kun yi shiru. To ba zan faɗa ba tun da kun yi shiru. Ai sai da ji duk masallaci an fa. Haka ne ko ba haka bane? Idan kuwa haka ne, ai da ba haka take ba, daga baya wani lalura ya shiga ko? To abin da ya lalace a jikinta akwai abin da zai iya dawowa da shi da izinin Allah. Akwai matan da in ta share sai ka ganta kaman ta fito daga gidan yari. Haka ne ko ba haka bane? Akwai matan da in ta shiga cikin yanayi, wani yanayi ta ɗan yi ciwo kwana biyu duk sai ta zube. Aka ce to duk wanda yake so ya haɗa wa matansa sabaya, lalacewar nonanta ko bai kai tana budurwa ba dai zai dawo da halittar da Allah ya mata. Na biyu kuma jikinta za ta dawo kaman kwalabiya. Kun san kwalabiya? Hulba. Hulba kuke ta warko ne? Ko zai daga take jikinta haka yake ko? To jikinta zai dawo sabaya. A ƙasar Larabawa duk matan da ta haihu abinda ake fara bata ta fara sha har ta yayi yaro sabaya. To koda ta yayi yaron nonon bai lalacewa. Kuma koda tana shayarwa irin ramin da mace take tana shayarwa nan ba za ta yi ba. Kuma ɗanka zai samu kuzari wajen ruwan nono mai kyau. Kuma ɗanka in tana sha ɗan zai samu ƙarfi da lafiya. Hatta uban ɗan ma aka ce in yana sha zai samu ƙarin lafiya. Sabaya na farko ana so a samu alkama. Na biyu ana so a samu ɗanyen shinkafa. To amma me measurement ɗin da ya kamata? Yanzu sai ka samu irin kwano na mina, tiya, ƙaramin kwano, sai ka samu alkama kwano ɗaya. Sai ka samu waken soya kwano ɗaya. Sai a samu ɗanyen shinkafa kwano ɗaya. Sai a samu riɗi, kusan riɗi? Rabin kwano. Sai a samu gyaɗa mai bargo. Kun gane ta? Kamfala. Sai a samu rabin kwano. Da riɗi da gyaɗa so ake a haɗa su waje ɗaya a soya. Gyaɗan ana soya shi kamar yadda ake yin ƙuli-ƙuli. Riɗin ana so shi ma a soya shi kamar yadda suke kantu. Geron afwan alkaman da shinkafan sai a jika shi. Jika shi da ake kuma ana so a jika shi na awa 5 sai a tsame, amma ba za a jika waken soya ba. In aka tsame shi sai a shanya shi, idan ya bushe da lema a jikinsa